اللهم بارك على نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى كل من سار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم الدين. ان هو ما سجر ما أولنا مسلاتي نامنا النور الله يكرمنا النور Allah ya saka mu shugabannin wannan wuri da director da limami da mataimaka yani kuna aiki mai matukar muhimmanci Allah ya saka mu kowa da alkhairi sannan ku ƴan uwa ba domin halattan ku ba da aikin nan bai je ko ina ba so Allah ba ku lada kan barin komai ku zo ku sar malamai duk cikin satin nan malamai suka dinga dora mu da ile Allah ya saka musu da alkhairi suna ta karantar da mu abubuwan da kuɗi ba zai baka ba muqaddima ta kenan a gurguje kafin na shiga cikin topic kudi ba zai sai maka abu guda goma ba kafin da kudi alƙalamin ku abubuwa goma kudi ba zai iya saya maka ba kudi ba zai sai maka rayuwa ta har abada ba kar ka mutu zai yi je ka shago da Allah mai shago ba ni kudin rayuwa har abada bayan ya ce kullu nafsin thaiqatul maut na biyu kudi ba zai sai maka kuruci har abada ba kace ba za ka tsufa ba ina saboda akwai wa man nu'amu kisful khalq afala yaqilun na uku kudi ba zai sai maka aljanna ba saboda ma aghna anhu alahu ma kasab haka kuma ma aghna anni maliya halakan sultaniya kudi na hudu a gurguje muqaddima ce ba zai iya sai maka kwanciyar hankali ba ala bi dhikrillahi tatma'innu bici ala bil mali wa dollar wa naira ba nabiyar kudi ba zai sai maka lafiya ba ka da je asibiti mafi tsada sai Allah ga dama ya bada lafiyar tukun jiza ce man kana minkum maridan a cikin azumi bici banda mai kudi ba na shida kudi ba zai iya saya maka soyayya na mace ba Allah kuwa in dai ba soyayya ta ciwa-ciwa ta hancin naira bane wallahi ba zai yi ba za ka ga mutum mai kuɗi ta ki ta ce sai wancan talaka din ko shi ko kafar ka ta ko wallahi sannan kuma na shida ko na bakwai kuɗi ba zai iya saya maka tsaro ba security la tsaro Allah ke ba da shi alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun na bakwai ba shi na topic dina ba na takwas kuɗi ba zai sai maka ilimi ba ko zai iya kana zanen ka ce ina son ainihin ilimi in ji na haddace Qur'ani ga naira miliyan 100 kawai ni na haddace ba zai yiwu ba sai ka ce kwakwa ka tashi to shine abinda malamai suka yi ta ba ku duk kwanakin nan ilimi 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 Allah ya saka musu da alkhairi kuma su tsarawa Allah ya muku tsarin alkhairi na tara kudi ba iya sai maka fahimta sai kai ta karatun ka kasa ganewa ba zai yiwu ba wannan kuma kyauta ce daga Ubangiji finally saboda lokaci kudi ba zai iya saya maka haihuwa ba haka ne ƙara kudi ba zai sai maka imani ba kuma shine jagora wannan na zabi in fara muku da wani a matsayin muqaddima me ya alaka shi saboda abinda malamai suka yi ta karantar da mu kenan kuma ya fi kudi daraja ta shi ka nemi ilimi Allah ka datar da mu ɗaya kenan na biyu asalin wannan muhadara na sa mata suna ne a dokin kofar Ramadan asalin lecture kenan a dokin kofar ga mu dabda shiga Ramadan to na tabbata an yi zantutuka a kan Ramadan a nan wurin na tabbata illa iyaka in ka dauki maudu'i kwaya daya kowa idan da zai magana kai kar mu mance yau da ranar 24 ne ga watan Sha'ban 1445 kuma cikin baka ranar 5 ga watan uku a kalandar bature 2024 to sai kuma magana ta zo a malam a tabo irin wannan abin da shugaban zama ya faɗa nasu nasu ne namu nasu ne me nake nufi to sai naga abin da yawa bai mutuwa ta shiga kasuwa ina so na ambato mana wasu hanyoyi guda 13 waɗanda in ka rike su zaka ci amfanin Ramadan kafin ya wuce sannan muna bukata magana kan wannan da haka mai girma shugaban zama ban san awa nawa kuka bani ba amma ku yi min hakuri sai na karkare abin da nake so na faɗa saboda haka ku yi min izini in ce sunan karatun hatsin bara cikin hatsin akwai nasu nasu ne namun ma nasu ne zai shigo
amma kuma ba zan bance yi magana kan Ramadan ba sannan zan karanto muku in nazo magana kan nasu nasu ne wani rahoto da BBC suka fada suka ce wai abubuwa guda 10 ke jawo talauci a arewacin Najeriya zaku ji abin da suka fada wasu zamu yadda wasu mun yi watsi da abin da suka fada saboda ya ci karo da imani da malam amma zan tutukan suna da matukar muhimmanci abin da suka fada a rahoton su 2020 ina da shi ne kafin haka tun na ambaci Ramadan na shirye yan baitoci da harshen larabci saboda yin maraba da Ramadan musamman daliban arabiya ku sarara lamiya ce nake cewa نرحب بالصيام لشهر خير نهاجر في شيطانا ذليلا أتانا الضيف شهرا للصيام نصوم تعبدا ونقوم ليلا نرتل في تنزيل الكتاب بكل تخشع ركنا أصيلا به تتسابق الخيرات دوما سويعات كذا ليلا طويلا بذلك نبتغي حسن الختام لدى الجبار كان به كفيلا ترى الحركات للصوام طرا بدون تقاعس خوفا وظلا لذي الجبروت رب العالمين هو المعطي فصله السلسبيلا وفي أيامنا فتن كثيرة وياتي الصوم إنقاذا أصيلا يرى الأواب مسلك كل خير لدى رمضان ترتيبا جميلا فترهيبا لشهر ضم ليلا به الخيرات تقويما دليلا وانا مرة بني دا رمضان لالبان عربية كن سميني كي نفي كن عربية دمو ان عربية مناسون لا ربتي اكرن جيش لكم افين جيش wannan shikenan a matsayin muqaddima abu na biyu sai mu je zuwa ga cutan sannan in kakkare da magana kan Ramadan saboda koda aiki na likitanci ne akan so ka fara abin da suke kira tashkhis da diagnosis sannan a mace magani din me muke nufi da nasu nasu ne namun ma nasu ne to ai abu ne a fili ai hausa ce kuma nan a fili take ranar 14 ga watan February din nan da ya wuce wani dalili ya kai ne birnin Enugu a jihar Enugu bisa wakilci saboda alaka ta yani da kudancin Nigeria na wakilci tafiya ta addini da zumar da'awa 15 ga watan ranar Alhamis muka yi zama a wata cibiya ta musulmi na tafi shekara 61 Islamic Center inda kun san inda har nake gaya musu na ce akwai fa wani dattijo Ibo sunan shi Ahmad Anado kun san shi suka ce eh mun san shi ya mutu ya rasu kusan fiye da shekara 11 shine na san Ibo da asani na wanda ya fara fassara Qur'ani randa na tafi oka na ce ina son je in gan shi sai suka ce yanzu haka yana asibiti kafin mu je ran shi ya fita me yasa na fara da wannan nuna mana yani muna da ƴan uwanmu a zama ƙasa ɗaya wanda akwai musulunci a wurin amma gaban da suke zama musulmi na yawa to a daidai taron sai ɗaya ce da ni a nnewe sun hana mu samun daman binne mamatan musulmi baya ga rusa masallatan nace to ya kuke limanci mana haka muke hakuri ku taya mu addu'a dai sai ce to ai mu kuwa a arewa ba abun da musu mallaka ba babu shi inda gari irin Kano har akwai inda ake cewa no man's land a gari na gaje no man's land wai akwai yankin da ba na kowa bane ina kanawan suke shike nuna maka nasu sun rike namu ma sun rike amma a dalilin lalacewa irin ta saboda sai bango aka ce ya tsage to mu bangaye ne suka tsage kuma kadangaro ne da yawa suka shigo ba bango ɗaya bane
to sai na kulla alaka tsakanin wancan abin da ya faru abin da ke faru in nayi da kuma dukkanin wannan yankin gaba daya to me dalili shine ma'anan nasu nasu ne kaga dai kasuwannin su nasu ne baka isa ba kawai ka samu shago a kasuwar Ariyariya market a kasuwar Jomo Kenyatta musamman yankin Ibalan mallaka pegi pegi a kai saba a wannan lokacin da na tafi garin Ihiyala nace bari mu je ainihin Oka sarkin Hausawa yace mallan ka gani ubana ma ana gafe shi amma sun hana min takin kasa daya ni gini sun ce kai ba koli sinatan to ai a Kano kusa da ungwarmu akwai Zoro akwai gidan sarkin Ibo ba wanda ya damu da shi yana wata yawa shi nasu nasu ne namu namu motocin nan da ake kira luxury bus tun zamanin su New Tazan kila kun san su da zamanin su Chidi Iberi wasu kuma matasa ba ku san su waɗannan mu mun san su dan mun shiga mu akwai ɗaya daga cikin ƴan kasuwa a arewa da ya fara tura motan shi wurin suka datsa motar a nan Obolo Ofo suka hana kowa wucewa ba a yarda mota a rijin alhali kuma duk lungun arewa su suna shiga nasu nasu ne namu ma nasu ne amma kuma dalilin lalacewa irin ta mu abinda muka iya kyashi kyashi da hasada da kwafa da nunkufurci da girman kai da toro koko da goro koko da goboro boro kai dan waye kai sai mun ga bayanka baka isa ba wannan kan wannan shine trademark din Bahaushen Arewa bai da Allah ya daga wani ba tunda shi ba dan wani bane amma sai ka iske sun dauko yaro ya zo ya zauna a kantin kwari a kasuwar Chechenia a ko ina ne ya dai dinga dangola biredi a ruwan sukari yana sha yana jiran sai ya girma tukun abu da mai shago to banda dan musulmi ba haushi so yake a ranar da ya zo shi ma ya fara hawa motar da kake hawa ya fara sa rigar da kake sawa ta ina za mu je gaba da irin waɗannan abu nasu nasu ne namu nasu ne ko kun sani ko siyasa aka zo na sha faɗin wannan idan nasu ya hau za su rike shi su so shi su rungume shi duk illan shi su kawo da kai kuma mu za mu taya su son nashin saboda za a ba mu pocket of appointment dan abu da za a jefo maka amma namu in ya zo dewan za su ƙi shi kuma za mu taya su ƙi shi don Allah ku gaya min haka muke ko ba haka muke ba mafi yawan halin mu haka yake ko mulkin da ya wuce na dan uwan Jalal Muhammad Bukhari Allah ya fi mai damar da muka samu ga yanda muka samu kanmu ciki ai akwai kaso mai tsoka mu ma na laifin mu ai ba mu nuna dan uwan mu bane zagi na yi la'anta na yi su kuma din sun ƙi shi a gida an hada mai zafi waje an hada mai zafi yaya mutum zai ba mu ce ba a samu matsala a tafiyar ba amma mu ma da tamu matsala nasu in ya hau in dan giya ne rungume suke har dai na cewa ba kun ce barawa bane you talk say e be thief na our thief ba kun ce barawa bane na our thief nasu nasu ne namu namu har mun samu labari Ojukwu ya taba cewa labari aka ba mu yace da ya san haka ƴan arewa suke in an wasa musu kuɗi za su yi watsi da komai ai da ban yadda yakin ba sa samu sai in wasa musu tunda tsaki ne suna bukatar tsaba kawai to in har aka fahimce ka haka baka san kimar kanka ba ko gaskiya ba cikakken mutum kake ba duk mutum yana bukatar abu biyar
farko salsala dinka ka tsar salsalarka kai dan waye dole ka san nasabarka domin Allah ne ya fada a sura mai lamba 25 aya mai lamba 54 wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faj'alahu nasaban wa sayran wa kana rabbuka qadira ka san nasabarka nabiyu ka tsara harshen da Allah ya baka na uku ka tsara addininka na uku ka tsara wato tarihinka na biyar ka tsara wato culture dinka al'adar da kake da ita to mu sai muka bari abin ya tarwatse saboda ka nasar nan nasu yanzu a Abujan nan in suka ce duk shagunan sai da taya a rufe yaya ko kun san abin da zai faru fiye da shekara 20 muka je wa'azi Bauchi aka fito shagon da za a gurza takarda aka ce in ya bare duk sun rufe a Bauchin ya kubaran Lahadi sannan ga mu da matsaloli da yawa bari ba ku wani misali a cikin hadisin Abu Wa'il Shaqiq ibn Salam hadisin na cikin Sahih Bukhari Sahih Muslim wannan sahabi yace mun tafi gidan Abdullahi dan Mas'ud da sassafe bayan sallar asubahi muka je gidan shi bayan sallar me asubahi muka je gidan Rasul ji wannan Abu Wa'il yace da muka je sai muka yi sallama muna son ayi mana iso mu shiga gun dan Mas'ud sai yarinya ku yanga ta fito tace an ce ku shigo amma sai muka dan yi jinkiri kadan ba mu shigo muna shiga sai shi Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya an ce ku shigo kuma tsaya sai shi Abu Wa'il ce to ai na dauka iyalanka na bacci ne to dan kar mu shigo bu a gama kintsawa ba wannan magana iyalanka na bacci sai ta so su zuciyar Ibn Mas'ud sai ce atadhunnun bi ahli ibn ummi abdin ghafla kun dauka iyalaina ghafalallu ne bacci bayan asubahi to me nake so na ce ishe ba lokacin bacci bane kuma cikin isnadin hadisin ana ce da shi sakhr al-ghamidi suka ce da sanyin safe ke bude shago kuma sai Allah mai arziki baja baja to an zo wurin yau ina kalubalantar mu gaba daya hani ma ina kalubalantar kaina da kaina I am self challenged duk yawanci kasuwannin mu musamman ka je Kano mu ba a bude shago sai bayan 11 haka ba washe yake to amma kallo na ne kuma ga shi ya tabbata a hadithin Ibn Abbas annusun sai na cewa Allahumma barik li ummati fi bukuriha Allah ka sanya albarka ga al'ummata a jijjifin a cikin sanyin safin su saboda haka Ibn Mas'ud da aka shigo aka ganshi bai kula su ba yace wallahi sai ci gaba da tasbihi yana cin amfanin sanyin safiyar can sai ce da yana ke je ki duba rana ta hudu tace bata hudu ba ya ci gaba subhanallah walhamdulillah je ki duba rana ta daga tace tukun sai daka ta yi saurare su me nake cewa anan zaka iske abokanan zaman mu a kasan nan in suka shigo cikin mu din ma kun ki bude shago su sanyin safe suke budewa daga cikin matsalolin mu kenan kasala ta cinye daga ibnu abbas da yaje gida ga dan shi na bacci sai shure shi yace qum atanam fi waqtin tatanazzal albarakat kana bacci lokacin da Allah ke kasafin albaraka mu ko bacci muke a lokacin kai bacci cikin dare da min shari duk da ishe ka ba tilawar safi ma ba za ka yi gashi sunna ita ce in kai bacci ka tashi ka kana bacci ka zauna inda kake kai ta afkar karanta qur'ani hatta tatlu ash-shams kana da ladan umra a wata riwaya amma abokan zaman mu ba sun san hadisin bane amma suna aiki da shi
basu ma yi imani da wanda ya faɗi hadisin ba amma kai ga magani ka kasa shan magani yace wa min al ajaib wal ajaib jammatun qurbu ad dawa'i wa ma ilayhi wusulu kal ais fil bayda yaqtulu hadhama wal ma'u fawqa dhuhuriha mahab yace abun mamaki ga magani ga ciwo amma mun kasa kai hannu ga magani sai yace kamar raƙumi ne kishi zai kashe raƙumi amma ga ruwa a tozon shi haka muke fa to ku dauki wannan misali na wannan hadisi na Abu Wa'il me yasa min maka na imani ko anan Abuja ku san hakuki in dai ba haushi ne dan tanko mai kan bashi ba ka biyan bai sai turu uban matanda kirarin malam Bahaushe ke dan tanko mai kan bashi turu uban matanda ba ka biyan bashi sai da dan sanda malam Bahaushe bawan Allah mutumin kirki Allahu akbar Allah ya masa baiwan Qur'ani ya masa baiwan musulunci ba dun wannan ba da Bahaushe an tafi an bashi a baya to sai dai alhamdulillah to da Allah mu farka mu san ciwon kanmu zan gaya muku wancan rahoto da suka faɗa sannan faɗi hanyoyi kamar goma sannan mazan gaya muku hanyoyin cin amfanin Ramadan tunda mun faɗi ciwon sai mu hada sauraka lakcin na gaya muku sunan shi ne hatsin bara a cikin hatsin akwai nasu ne namun nasu ne ɗaya kenan sannan kuma akwai me nace dab da kofar Ramadan sannan na yi mukaddima na gaya muku kuɗi baya sayan abu nawa kun rike su kun rike su wa zai kawo min sadaka tunda kun ce kun rike na'am ai ka kawo min guda goma nan kuɗi baya sayan abu goma ka kawo min su dan ka'ida ta ni kaga ni in na faɗa sai na tambaya dan in tabbatar da ina zuba ma bokitin karfe ruwa ba kwando ba kuɗi baya sayan abu goma na an gafata malam na farko baya sayan gaskiya ne ma'ana dai kuɗi ba zai sai maka har abada ba in ba ka da masu kuɗi wallahi ba su mutu na biyu fa baya sayan kuruciya da wani wallahi bai tsofa ba biyu fa uku fa kuɗi baya sayan me lafiya ah to ba ana zuwa asibiti ba ana kashe kuɗi a Germany ba yau asibiti kace ita lafiya fa inda ya san zai ba da kuɗi ta zo ai da ba sai je asibiti ba kuɗi baya sayan lafiya na hudu baya sayan kuruci ai ya faɗa ai baya sayan haihuwa baya sayan imani babbar magana sai ta gaskiya ba amma sai ya cuwa cuwa yana sai mana kai a ci kudin ka sannan a barka baya sayan ilimi baya sayan aljanna ko gaskiya me ba wallahi sai kai aiki kudi baya sayan fahimta baya sayan haihuwa yana sayan farin ciki to barin tambaye ku yana sayan bacci akwai mai kudin da sai ya sha kwaya tukun wallahi ya bacci kai ko baka da kokobo kai tai kana mai sharin ka masha Allah har ka wuce iyaka so kar mu tafi nisa dama bitan abin da muka faɗa ne kawai nasu nasu ne namun ma nasu a wannan ƙasar ne har da suka ga sun tsaga sun ga jini har sun yi yunƙurin rike mukamai na VC VC a jami'o'in saboda suka ci jami'o'in mu na arewa suna nan sun cika su tab sun hana mana wannan gurabu a jami'o'in su adadin su a BUK a ABU a Danfodiyo a Uni Abuja ka isa ka kamanta a jami'ar Abraka Uniport Uniben Nsukka University ba kasa ɗaya bace wai to ina shugabannin mu suke haka za mu ci kamar bayi a ƙasar misali in suka ce sun rufe shago shi yanzu barin tambaye ku biredin da ake ci a garin Abuja biredi da ake ci mu muke samarwa ko wa ghairuhum ne ke samarwa mu ne ko su ku ga min gaskiya
shagunan magunguna a Abuja kashi 70 cikin nasuwa ne nasu ba ma ko jukun yin fadin haka eh to haka yake ayyaza ya muka iya waɗanda suke kula da dillancin gidaddaji su komai su ne wani zai da kai to kai kudin waya na ku eh ragoncin saboda bamu da hadin kai bamu da kishin kai mu kawai abinda muka saba gwanaye ne wajen zagi malamai ba su tsira ba a cikin mutuncinsu sarakuna ba su tsira ba ƴan siyasa kowa zagi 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 bamu jagora da zai ce ku yi nan mu yi ba muna faɗin wannan don muna jin daɗi ba ne this is our sad reality to da bangoyi tsage sai suke shigowa kuwa in ba dan lamarin ya kai ba a ce suna zuwa Kano suna sace mana yaya mama yaranmu da suka sace yanzu Allah kadai ya sa da dinsu kwaya da suke shigo mana da su ko kun sani in kaga mun hadu kawai a siyasa ta za ta fadi sai a zo ai ta rigima suna kuma kallon to wannan sai haifar da talauci da rashi da tumasanci da kwadayin abun hannun wani na zo gabar da wancan rahoton yake cewa ku ji abin da suka faɗa cewa ga abin da suka ce abubuwa goma da ke jawo talauci a arewacin Najeriya ku ji rahoton ne wanda wani ma'aikacin BBC ga sunan shi ba sai na faɗa ba na Abuja Bureau ga abin da suka faɗa kuma wannan ranar 12 ne ga watan February 2020 ku ji abin da suka faɗa a iya bincike kuma sun hira da mutane guda uku ne da wani engineer da wani professor da ɗaya daga cikin malaman musulunci wanda yana cikin ma waɗanda kila suka zo wa'azzukan da muka yi Allah ya saka mai da alkhairi ina so ku ji me suka faɗa ne dan yana da alaka da wannan lecture da muke nasu nasu ne namun ma nasu suka ce abubuwan da ke janyo talauci a arewa ga wanda suka ce ba wai wani rahoto da bankin duniya ya fitar ya nuna yadda talauci ya karu a Najeriya inda ya ce kashi 87 na matalautan a ƙasar nan suna zaune ne a arewacin Najeriya kashi na wannan magana ai da ban tsoro ai tare da ne wani lokaci statistic ba na damuwa da shi akan samu zulaki to amma kallama na gani to me dalili sai ce rahoton ya ce talauci a yankin kudu maso kudancin ƙasar ina kenan a kudu maso kudancin ƙasar ina kenan ina ne kudu maso kudancin south south kenan rivers irin su Calabar da sauransu misali tunda muna da south da kuma south east sai suka ce to talauci a yankin kudu maso kudancin ƙasar ya yi gagarumar raguwa tsakanin 2011 da 2016 muka kalli magana gagarumar raguwa mu ko arewa kashi 87 na matalautan Najeriya a ƙasarmu a yankin mu yake wa inna ilaihi raji'un ko da za ka ce ba haka ba ne a'a ka bincika mana akwai nau'i na gaskiya cikin magana kazalika kusan rabin matalautan suna yankin arewa maso yammaci ne haka suka ce matalautan suna arewa maso yammaci ne amma sai suka yi kuskure suka ce jihohin Borno Yobe Adama Gombe Taraba wannan ba su ne arewa maso yammaci ba amma haka suka kuskure suka yi arewa maso yammaci sai ka ce Kano Katsina Kaduna Kebbi Zamfara ina zamani haka ne amma bangaren da suka faɗa ai arewa maso gabas ne amma ga suka faɗa su suka ce to wannan dalilai ne suka jawo haka su suka faɗi sunayen malaman da suka yi analysis
to abinda suka faɗa na farko da muke da ja da su sai suka ce na farko imani da kaddara wallahi ka suka faɗa amma cikin malamin malamin da malamin sunan ba shi faɗon nan ba dan na ga an ce kai da kai aka yi wannan abu ya ce ai ba zai yi ba to amma akwai ƴan boko ne sai ce wai imani da kaddara to amma maganar sakila tana da mashiga domin ku ji me ce sai ce masanin tattalin arzikin kasar ko masanin makamashi mai suna wani ba suna faɗa ba ya ce bambancin tattalin arziki tsakanin arewaci da kudancin Najeriya ya fara ne tun daga yanayin tunaninsu a matsayinsu na al'umma kamar yaya sai ya ce mutanen arewa suna da yawan alakanta komai da kaddara da kuma Allah maimakon karfin ikonsu kuma yanzu wannan magana arewa na yawan alakanta komai su ce Allah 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 bayan suna da karfinsu to wannan maganan gaskiya ne kuma a wani bangaren kuskure farko institution na imani da kaddara ta yi ba ka da wannan kai ba musulmi ba ne ko mu gane ba ne imani da imani kadara ai dole ne ai to amma ka gane bambancin imani da kadara da kuma tawakkuli idan ba za ka ce tunda dai Allah ya min baki to Allah ya kadara bakin nan zai ci ba zan fita in nema ba a'a ba ka fahimci kadara ba to in wannan suke nufi mun yadda da su magana ce kama da gaskiya kuma kasancewarsu musulmi kyakkyawan zato haka suke nufi kawai ba mummunan ma'ana ba in ku suna nufin kwata-kwata kaddara a batu to wannan ai kafirci ne ai wabil qadar al maqdur ayqin fa innahu di'amatu aqd al din wa ad-din afyahu in ji mai ha'iya dole mu yi imani da kaddara khairi wa sharri to amma kinsa sai ya ce kinsa su ce mummunan imani da kaddara ba kawai ku saki magana abu da imani da kaddara ba sai an muku mummunan zato ya ku yan jarida kana nufin to kenan su yan kudun da ba su da kaddara da haka suka zama masu arziki kenan tunda ba su imani da kaddara ba suka kasance masu arziki to wannan kuskure ne wannan amma dai sun kawo wannan don kuje na biyu sai suka kawo wasu bayanai a ƙasa kashi 87 cikin 100 na matalautan Najeriya arewa suka ji bankin duniya abinda ke jawo rikicin addini Najeriya kaza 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 na biyu sai suka ce Boko Haram rikicin Boko Haram na daga cikin abinda ke kawo talauci suka faɗi dalilansu kuma wannan gaskiya ne za ka yi da wannan saboda mutane da yawa an kori su daga gidajensu sun bar gidaje da iyalai yanzu adadin yaranmu da sun fi wajen mutum 500 da aka sace su aka kai su wani yanki a dalilin Boko Haram an babu labarin su a dalilin wannan noma ya yi ƙasa hada-hada kasuwanci ta yi ƙasa kai ka san kasuwar kifi ta Baga a Maiduguri ta wargaje a lokacin to dole ka yi da wannan abin da suka faɗa na uku sai suka ce bara da roƙo kun yi da bara da roƙo na kawo talauci na'am to wani irin roƙo ne zalla mai kuɗi wa ne muna buƙatar kuɗi za mu gyara masallaci shi ake nufi wallahi mota ta ce mai ya ƙare ka taimake ni in zuba in je gida shi ake nufi to bari ku ji Qabisatu ibn al-Makhariq a hadithi tabbatacce ya je gun manzo Allah ya Rasulullah tahammaltu hamalatan nayi alƙawarin biya ma wani bukata ne na zo rinka ka bani abin da zan riga in biya bukata annabi ce to zauna tukun in sadaka ta zan baka to kafin sadaka ta zo sai annabi ce da shi ya qabisatu
roƙon mutane bara in ba a dalili uku ba baya halatta. Yace na farko man tahammala hamalatan, duk wanda ya dauki gaban gabaran taimaka ma wani, misali kace wani gidanka ya rushe zan je in nema maka taimako, to shine hamala. To ne ya halatta kai roƙo dan ka kai dan ba kanka ka roƙa ba. Annabi yace wannan ya halatta, kuma in bukata ta biya ka kame. Na biyu yace man asabatu ja'ihatun, mutumin da annoba ta fada mai kadara duk gidan shi ya kone, Allah kiyaye, Allah ka tsare. To ita ce ja'iha, to ne ya halatta ya roƙo. Na uku yace da mutumin da man asabatu faqatun, talauci ya masa daurin talala har ma'abota hankali mutum uku suka ce kai wani talauci ya kai shi kasa, ya halatta ya roƙo. Sai yace ya qabisatu, in ba waɗannan ba abinda ka roƙa suhtun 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 haramun kake ci. La ilaha illallah. To kuka kun san adadin mabarata maroƙa sun yawa a ƙasar mu. Dalilin na da yawa, tattalin arzikin babu kyau, hauhawan farashi yawa, rashin tausayi. To wannan sai ya sa nasu nasu ne ya ƙara bayyana, namun nasu ne ya ƙara bayyana. Tunda ana iya ba yarinya kuɗi a tafi a yi fasikanci da ita, kafiri kuwa, inda talauci. Suna kwashe ƴaƴanmu masu barace-barace, wallahi su mai da su kiristoci, namun nasu. Suna nan yanzu aka zama kirista. Pasto ne ya musulunta a gabana ya ce, wallahi malam kuna saka shi mutumin Plato, amma ya ce kuna saka. Ya ce kamar ya ce, to ina son ya ambaci sunan wani gari a nashi yankin. Ya ce ƴaƴanku nan masu bara almajirai akwai wani fasto mai kaza kaza yana da wajen guda 200 ya sa su a keji ya killace su, kuma ya canza kwakwalensu da tunaninsu, ba san mai kuke yi ba. Kaga nasu nasu ne, namun ma nasu. Waɗannan yaran za su dawo su yaƙi addinin musulunci da iyayensu da gargajiya suke da misali. Ina shugabanninmu? Ina sarakunanmu? Ina 'yan siyasa? Ina mimbarorin da muke da su? Kaddara inda za a ce wata hukuma ta musulunci ta ba da umarni duk masallatan arewa ai hudu ba kan wannan matsalar kwaya ɗaya a ɗauki lokaci, zai ja hankali a san cewa a ashe an farka. To kana da shugabancin ne da zai ba da umarnin? Kana da jagorancin? Wannan ya ƙara taimakawa ma'anan nasu nasu ne, namu nasu ne, ya ƙara fitowa fili. Kuna fahimta ta? To sai suka ce bara da roƙo. Ko kun san yanzu yaranmu ga su almajiran nan? Shekaran jiya ko in ce sati biyu da ya wuce, ina hanyata ta zuwa Abuja, sai na tsaya a wani gari zan siyo wani abu na mota, abin nan fire extinguisher, abin nan na kashe wuta. Direba na ya je, sai na kulle mota, na kunna AC a motar, sai ga yarinya da kofin kaso koyina ne, ga jerin gwanon almajirai suna binta a baya. Me yake nufi ke? Ka saya ka yi sadaka. To ai ba laifi ne yin sadaka, amma sai ta leƙo motar da nake ta dinga ƙwanƙwasa ƙofar dim dim inda direba yake, ban kula ba, sai ta juyo inda nake owner's corner, ta sake rindima dundu a mota, ma'ana malam ka fito ka yi sadaka mana, ma'ana magana ta fake nan. Ban kula ta ba, sai ta leƙo yaran su ma suka taya ta, suka ce ai bacci yake, wani ne bacci nake yi, ma'ana dole sai dai sadaka. To ni malamin sai da ke zuciya ce Allahu akbar, yanzu haka muka kai, haka muka zama, yara sun fi goma, ma'ana ka fito ka sai ka yi sadaka. Ce nake inna malamalu bin niyat, to ni ban da niyya din. To wannan ɗaya ne cikin bala'o'in da muke ciki ƴan uwa, yana taimaka mu wannan hadhihi alhala ma'asawiyya na nasu nasu ne, namun ma nasu ne. Ɗayansu ya zo NYSC
a wani yanki arewa shi ne sai ce da dan shi make I show you how them be ya kama hannu dan shi bari in nuna maka yanda musulmin arewa suke make I show you how them be mallan sai sayo braid dai sayo braid sai da ga gungun almajirai sai ce almajiri a wata irin hausa almajiri sai suka yi yu sai ya go braid sai jifa da shi a ƙasa ya sa takalmi ya taka duk da kai yaron suka ba braid suna wawa sai ce naso dembe naso wai haka muke kiyaye mutunci ya zo naso naso ne namun naso to ga daga cikin dalili bara ka zo ka haifi da sannan wai ka turo ma duniya ta yi maka tarbiyyar shi wannan cin amana mai yawa ne ka haifi da ka sakar ma duniya imma arnizi zan ba ruwanka kai ka haifa saboda babu shugabanci babu jagoranci babu kishi ba san kimar ita kanta ba to wannan rahoton nasu sun ambaci abu na nawa in kuna biye da ni na uku a matsayin abin da ke jawo talauci a arewa bara da ku to amma ina zuwa ai roko din nan hawa hawa ne akwai masu roko da certificate akwai masu roko da kayan su akwai masu roko da ainihin complimentary card to sai dai dole sai an yi taimako sannan sai suka faɗi abu na gaba sai suka ce yawan haihuwa yanzu ba zan tambaye ku yawan haihuwa yana kawo talauci ko kome sai mu ce ya danganta ga fahimtarka amma su ga abin da suka ce yawan al'umma juhin arewa ya fi na kudu ko ya fi na kudu da bambanci mai yawa kuma hakan a cewar wani wani bai amfani arewa saboda ba sa samarwa ko kera abubuwa sai muka ce kai kuskure ya kai mai nazari inda tunanin ka kerawa ne kuma maganar yawan haihuwa ya danganta ga kai mai ka fahimta muna da concept din na'am muna son mu yawa na'am muna alfahari da yawan mu amma ba yawan yuyu ba na yadda da wani in ka kawo maganar yawan haihuwa za ka tallata ajandar yahudawan duniya ne kawai za su yi farin ciki daga ka zama yaronsu baka san kana khidimta musu baka kalli abin daga mahangar musulunci kar ku yi shirme amma sun ambaci wannan sai yake cewa a arewa ne muke auren mata hudu nace kwarai kuwa Allah ya kawo mata hudu masu imani da mutunci da kamala mu haifi ƴaƴa 20 da ƴan kai a kudu da wahala ka samu gida mai sama da yara biyar maka ce an sowa har wannan ka ambace shi abin da talauci kuma a kudin akwai inda ake samun gidan da ake kera yara a yi ta zinace zinace yara da sanar ciki me yasa baka magana kan wannan to ana samun yan boko ruɗaɗɗu da sunan ilimi suna yaɗa guba shi yasa na ɗauko muku ku ji akwai na ɗauka cikin rahoton akwai na watsi da shi daga cikin na watsi akwai irin wannan magana dan ba ilimi ba ne jahilci ne na hudu wannan da shari'a ne cikin abin talauci a arewa sai yace karancin ilimi karancin ilimi yake ce zaka ga ko mutum yana da aiki ba shi da horo ma'ana suna magana ilimi ilimin da suke nufi nan ilimin me suke nufi anan ilimin da zaka je ka samu kudi ka samu salari to inda aka bata kwakwalan da yawa daga cikin musulmi kenan sun tsoke fahimtar ilimi ka je ka samu kwali kai aiki the higher the qualification the bigger the salary tunanin ku ya tsoke yanzu barin tambaye ku mutumin da eshi bai sa ta a makarantar boko eshi kara 18 amma ya dura mata qur'ani ta hadda ma qira'at hadisan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ta san su arabiya tana yi
nawo kamar is kamar yar gidan sibawai da zajjaj da farra amma turanci ko bihim bata sani ba shin jahila ce ko mai ilimi ce to ba irin masu nan tunanin ba so a wurin su akwai abin da suke kira productive knowledge ayi kere kere ayi kaza kaza nawa ne salary din ta da sauransu to wannan muna kiransa mental conquest an yaki kwakwalan ku ne ban yadda ka ce arewa ba ilimin na ki wannan a Kano akwai malamin da zai iya jawo maka muktasar da ka amma tunda ba da turanci ba mai ilimi bane a fahimtar ka ma da liman da ya ja musalla yanzu yanda yake ketowa cikin Qur'ani agun dan boko kinni a wurin shi wannan ba ilimi bane ilimi kai turanci kamar zakara jike ne shi ne ilimi kullu al-ulum siwa al-Qur'ani mushghilatun إلا الحديث وإلا الفقه في الدين العلم ما كان فيه قال حدثنا وما سوى ذاك وسواس الشياطين نعم جاء أيبوكم أما أول ما يجب العلم كسل تافه الله تبارك كسل حديثا النبي الله كسل فقه مسلم شيء ده زي ما ك connection سكانوا ونن جدا دوان شيء amma an ka tara in duk gashin jikinka degree ne duk gashin jikinka degree ne a zallan turanci ka je lahira dukan tsiya zaka sha wannan ka san da wannan da kyau bara tun farko ka farka to saraka na'am rashin ilimi to mu anan sai mu ce ilimin sanin Allah ya ce annabi ya ce shine ilimi bai kuma kore sanin ilimin boko ba zumuna bukatar masana su gyara mana lantarki namu su gyara mana speaker namu ilimi ne ba mai inkari amma ku tsoke ilimi ga wai a ga abin da ake nufi gargadon kwali ka samu salare wannan talauci nawa ne marasa ilimi yanzu misali akwai wani fitaccen mai kuɗi ya rasu a arewacin Najeriya idan yana da jirgi nashi private in yaje London a Heathrow ko Gatwick turawa ke gadin jiragen shi don mai boko nan suka ce yalla bai ya akai haka sai ce a sai bido da naira yace kun ga wannan baya ran da baya ji haka ne ko ba haka bane don Allah baruku ji wannan waka din wani mawaki yake cewa إن الغني إذا تكلم كاذبا قالوا صدقت وما نطقت محالا وإذا الفقير أصاب قالوا لم تصب وكذبت يا هذا وقلت ضلالا إن الدراهم في الأماكن كلها تكسو رجالا عزة وجمالا فهي اللسان لمن أراد فصاحة وهي السلاح لمن أراد قتالا يجي كاغو كودي mai kudi in ƙarya ya sace yalla bai gaskiya ka faɗa wallahi ai haka abin yake yalla bai bawan Allah talaka in ya fata shi kai dala mana shi da Allah ko zaka na mana ƙarya sai ya buga misali mai kudi ne yana da ƴan fa da ƴan miya ta yi zaki amma yayan shi yana zuwa majalisin shi za a yi hira a tattauna rannan sai wani ce Alhaji waɗanda suke zauna yawanci ba don Allah ba ne ba don kuɗinka ne ce kai da Allah ce wallahi kuwa ya ce ai ka ga yayan ka uwa ɗaya ba ɗaya ba mai kula shi ya ce bari in shirya maka wani plan ka ga yadda za a yi ya ce to shi ke rannan sai ce ka ce da su kaza kaza an cika a majalisi an ci an sha an ƙoshi ana jiran na sallama ga yayan shi sai ce sai yayan nashi kai sai ce jama'a wallahi ɗera ƴan tsaba tsaba ce kuɗi na tsaba na sa a tsumma na ɗaure sai miya ta zuba a kan tsumma ɗin sai wani ɗera irin ɗan ƙaramin nan sai ja sai kai rami saboda miyar da ke ciki wannan zai iya yiwa sai suka ce gari Allah nan ƙarya ne ya yi rayu ƙarya ya ce to ka ji ko sun ƙare ta yayanka kan abin da yake yana da possibility kai kuma ka zo da taka gobe shi kuma sai kare ce to mai kuɗin kenan
ice aini kuwa wata katotuwar garma da na ga dagun baban mu to me ya sai dai zuba akan garman beran sai ya ja ya kai rami suka ce ai Allah bai beran shege ne zai aika inda beran zai aika to tsakanin ku da Allah wani ne mai yiwuwa to na farkon zai yi to amma ce da wala jifla ne wala ce da ba kudi wannan yasa na tuna da wani abin dariya wani mutum ne ce da matar shi tattara kayanki ki kafin ya kare sa sai ga wayan babanta sai ta bar wayan hands free mijin naji sai tsaya sai ubanta ce dama kudi ne miliyan kaza zan turo miki ki ba mijinki miliyan kaza ke kuma ki dauki miliyan kaza sannan sai muku mota sabuwa tace eh me kace yace nace ki tattara in wanke miki kayanki zan miki wanki ne dan nema daga maganar kudi mutum da kudi wa innahu li hubbil khairi lashadi haka shi ma na karanta wannan amma shi wani shi kuma wani pastor ne wai karen shi yace pastor my dog is dead I want to do baptismal in the church yace what a gidan uban amsa sai ce dama ai na kebe ne rami linka to ai baka gaya min karen naka krista bane ai ban san krista bane shi maka ma'ana abinda nake cewa talauci dabara da roƙo da tumasanci sun taimaka ma talauci a wannan bayani da suka yi hikimar shigo da wannan kuma shine saboda mun zurme da son duniya din sama da son lahira shi ma ya taimaka ma raunana zuciya da haka ya ƙara taimaka ma wannan masifa ta nasu nasu ne namun ma nasu ne ina fata ku fahimci maudu'i na ba mu yi nesa ba saboda haka ilimi ke sai suka ce kuma dogaro kan wani mutum shi ma ya taimaka ma talauci a arewa kuma wallahi wannan gaskiya ne na yarda da wannan mu ne wanda za ka idan an gina ko masallaci sai a zura ido a kan mutum shi ne komai baya ba da gudu yanzu kuna ganin masallaci irin An-Nur a Abuja nan da ni ban san masallacin da ke yawan haɗa dukkan malamai a ilmantar da al'umma ba ban san shi ba wanda ke irin haka misali to kuna nufin ya kamata ce aiki mutum ɗaya ne ko da miloniya ne biloniya triloniya septiloniya ko wace irin niya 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 misali ai silin tsintsiya ɗaya ba ya sha yatsa ɗaya ba ta cin taliya jarraba ka gani hannu ɗaya ba ya tafi jarraba ka gani sai an haɗu tamatin da Alhaji Wani yana nan honorable amin sai ga da an zura mai ido yana daga cikin mushkila a arewa bari in ƙara abin da ba su faɗa ba haka a arewa yau ko da wani kasuwanci aka gano ƙwaya ɗa duk kuma sai a je a taro akan kasuwanci kowa sai tafi ba na man cewa zamana a Port Harcourt akwai kamfanin Nafcon kamfanin taki ne ƴan arewa mu da suka yi murin rubdugu kowa Nafcon kowa Nafcon ga NNPC there has to be diversification sai a taro kan abu daya idan Allah ya tarfa ma wani gari a nonon shi a gida shine breadwinner kowa bukata ga wani kowa ga wani kowa ga wani har sai an dankofar da shi in ya kasa kuma a tafi a bar shi to dole ku duka yi musu adalci suna da wannan kazar kazar a tashi kowa ya je ne na ga yamma su kan fito da sassafe to banda mu to amma kuma akwai abubuwan da mun bambanta yanzu misali dukkanin kamfanin jirgi da muke da su yanzu misali ka dauki Max Air ai namu ne Rano Air namu ne wannan da ta tsaya azumin Allah tashe su duk namu ne to sai ka iske masu aiki ƴan matan nan kashi 10 za ka dawanci ba mu bane to nan kuma akwai matsala ne na gaskiya mutunci gaskiyar magana ƴar musulmi kishi za ta ji nauyi da kunya ta tana tallata jikin tana feleke tana bunna ba za mu iya wannan ba wannan bai kamata ma ka kawo shi ba kawai su ma addinin sai ce su rufe jikinsu
cikin Bible a cikin littafin 1 Corinthians chapter 11 verse a Bible Bulus yace in dai abun kunya ne mace tayi kolkobo tastas ƙoryen molo mace kolkobo za ta gano yace to ta rufe jikinta to su ba su rufe maza ka iskiyariya ta zo kafira muna muku maraba so wannan wasu na ganin ya kawo karanci la bai kawo ba saboda mutuncin mu muka rike muka kare Adam misali to saboda haka dogaro da wani matsala ne ko mahaifinka ne karkace zaka dogara da shi kullum saboda yau da gobe ta ki wasa kaga bani mutun sai ya suke Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu وَبُنَيُّ آدَمَ حِينَ يُسْأَلُ يَغْضَبُ جَمَاعَةُ الْمُسْلِمِينَ الله كان يفشي إن كدنا روقن شيء أما دان آدم كان يفشي إن كدنا مش روق كوما تكشي ميجر سكا جي كا جي سكا سكي الله نزاك روقاي تباكا وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين سورة غافر آية 60 كروكيني أنا will give you الله كي أما نيزن كاسر كما زاكا كاسر عرفتم أبنا نو كينن سننده كتكي سوكتش أينين رشن تلفا وماتا تو أنا أوكي أجندة إن أنت global أجندة ماتا أوكي بكر منفا أورا ممكو مغانوسو ne wata magana kwanaki da ne magana kan agile okay to power to look mun fadi magana mai manufa ne matan da kuke nufi so kuke wai a ba su karfin abinda suke kira empowerment tana da ma'ana dai guda hudu daga ciki sun ce a cusawa mace aqidar yi namiji tawaye manufa suke idan ka shiga kundin adana bayanai na ainihin European Institute for Gender Equality sun faɗa abu guda biyar ne mu cusa mace fahimtar she can be independent of man saboda haka magana arjal qawamuna ba mu ita shine manufar abin da su sai in ba haka ba mata musulmi nawa ne suke da ilimi ba ku yi celebration din su barin tambaye ku wace ce ungozo mun farko a sanin ka in ka sani ka daga hannu nas ta farko wace ce na tambayar ku wace ce ungozoma al-mumarridah al-ula wace ce a tarihi ka gani ko dai ba ku sani ba ko dai kun manta ko kuna shayin fada ne wace ce a musulunci gaba ɗaya dan uwa na'am ka cewa rufaida ka ina yake da Allah to ina ma gaisuwa na maka jinjina a ilimi ne ai ita ce nana Rufaida bintu Sa'd al-Aslamiyya al-Ansariyya al-Khazrajiyya ita ce first nurse tsakaninta da manzo Allah shekara 50 ne ta ganshi ita ta yi masa Sa'd ibn Mu'adh ungozomanci lokacin da a yakin Khandaq aka tsinka masa wannan abun wanda ya dalilin ajalinsa annabi ce je ke masa mu'alaja a masallaci na ya Rufaida da tim dinta na ma'aikata to amma in aka zo aka kai ƴaƴan mu makarantu na nas ba a ba su labarin Rufaida sai ce nas ta farko ita ce Florence Nightingale wace ce kuma Nightingale ba kuka tangalo 20 me yasa ba ka bayani wannan in dai tallafawa ne in dai ilimi ne ya Allah ummul khair yariyan gidan na ummu salama malama ce imam zuhri kan ce ku je ku dauki hadisin nana wance nana karima ummul karam al-marwaziyya shekarunta 100 kafin ta mutu amma authority ne wajen ruwaito sahih al-bukhari malamar al-imam al-khatib al-baghdadi ce amma duk ba ku ajin sunan sa ba a kiran sa jirgin sama na farko musulmi fara kirkirowa
ابن الفرناس الاندلسي اما با سيلبريتد ذس ابن بجه ابن الحيثم ذا صاروا مثالي مالمي ايكونومكس ذا دنيا تسن دشي كانا مغانا ابن خلدون جيكا كارنت بروغلومنا ناشي مثالي اما ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم ان استطاعوا بصبكتنا wannan sai ya hadu sai kaje ana magana mace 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 manufarsu a hauka ta kwakwalwar mace musamman a dalilin harkokin social media twitter tautara facebook fasbaka tiktok taktaka whatsapp wasafa ga sunan da yawa dandali dandalin sada zumunta ko kuma dai ya da mugunta yau sun fi 200 WhatsApp tana da masu amfani fiye da wajen billion uku as at last count kuma asalin rumbun tana bayanai na ilimi ne kawai a Chicago a jihar Illinois ta wancan yaro Zuckerberg misali amma kalle abin da suka zama fitina yau yarinya ta shigo ta dinga zagin malami ta ci mutuncin to shine an tallafa mata din kwado da linzamin nan da kuke gani a Zaria akwai mace za ta yi kwado da linzamin irin na sarakuna a Zaria to me sa ba ka tallafa musu eh saboda suna zaman gidan aure ne su ma abin da suka faɗa kenan sai ta yi ilimi kuma ta zauna gida haka suka faɗa a wannan rahoton na BBC saboda haka akwai abu wanda yake zamu karba da wanda zamu rusa ina so in karkare ne sannan in je ga ɗaya barayi na magana kar ka manta an bani dama sai na dare habi kuma kun yadda ko to madallah ƴan uwa masu girma rashin tallafawa mata kuma wannan gaskiya ne mu a wurin mu tallafawa mata yanzu barin karanto muku wani hadisi wannan shine hadisin Abu Umama al-Bahili kuna ji na yana cikin Sunan Abi Dawud hadisi mai lamba 4008 ku ji hadisi قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان سو ان فدا كو فدا دم سامو البركان حديثن كو فدي قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم انا زعيم ببيت في ربض الجنه لمن ترك المراء وان كان محقا وببيت في وسط الجنه لمن ترك الكذبة وإن كان مازحا وببيت في أعلى الجنة لمن حصن خلقه حديث أبو داود حديث 4800 حديث من حسن حديث أبو أمامة الباهلي annabi yake san yake cewa sallallahu alaihi yace ni ne advocate na ba da guarantee wajen samun gida irin na kun faye kun na ubangiji a gefen aljanna gidan shakatawa ga duk wanda ya bar ja inja musu koda yana da gaskiya kaje wannan hadisi na biyu yace na ba da guarantee game da samun gida a tsakiyar aljanna ba irin ginin mutanen duniya ba na kun faye kun ga duk wanda ya bar ƙarya koda raha yake yi kaji na biyu kaga an samu ci gaba kewayen aljanna sun tsakiyar aljanna can kuma sai ya ce na ba da tabbas samun gida a kololuwar aljanna ga wanda halin shi ya kyautatu baya ƙarya baya gulma baya kha'inci yana da alwafa me yasa na shigo da wannan karkashin tallafawa mata akwai connection kaddara mata ka bata 5000 ta tafi ganin awon ciki prenatal antenatal care a hospital tace mai gida abinda ka bani na ya kare cike ba 10,000 na baki wata ce a sai musu ya kaure kenta ka ce mata haba wance ai kin fi karfin wannan amma 20,000 ne wallahi na bar miki na yafe miki to wannan shine tallafawa na gaskiya mu a wurin ka mutunta auren ƴaƴan ta sun ka mutunta mama amma ta zargile ta je office
megidan ta ce hey me yasa kika makara eh wallahi yallah bai me gida nake masa to ke zabi me gida ko aikin office wannan shine tallafawa wannan ka wulakanta aure ta dawo ta gaji tilis ba ta maka abinci ba kuma ga shi ka riko uba uban yunwa sai ku ta rigi ma tsakanin ku misali to wannan shine abinda ake nufi kabar ja inja tsakaninka da matarka kuma kar ka fahimci hadisin wrongly dole kai ja inja ka kare haƙƙinka mana ba shi ake nufi dole ne sanai zamanto kana da alwafa ga matarka shine ma'anin tallafa mata menene alwafa duk alƙawarin da kai mata kafin aure sai ka cika mata idan kace wance in muka aure zan bari ki kammala degree dinki to ya zama dole dan ya tabbata hadisi alƙawarin da yafi cancanta a cika shine alƙawarin da shi aka halatta farji ka halatta farjinta a dalilin aure bisa alƙawari tunda kuma alƙawarin ba sabon Allah bane shine alwafa annu'man ibn al-munzir daga cikin khalifa daga cikin sarakuna bari ga muku labarin shi aka kamo wani mutum da ya ta'addanci hukuncin kisa ya hau kan mutum kun san me ya faru aka ce to bawan Allah kai ba dan wannan garin bane amma za mu kashe ka sai ce yalla bai to ka bani dama in je in sallame iyali dan ba su san zan mutu sai aka ce to ai hukunci ya hauka mu kyale ka waye garanto dinka wani mutum musharraf sunan shi cikin abin shuraika sai ce ni ne zan tsaya mai ka tafi garin ku an baka kwana uku ka je ka sallami iyali ka dawo a kashe ka tirka shi dan kalma ka sau mutumin nan yayin da malam kwana uku malam tayi mutumin nan bai dawo ba aka ce to shuraik ka je a kashe ka kuma ya tashi zai tafi mutane suna kuka suka ce wani ya kaje bagan da cikin halaka kafin a kashe shi malam sai aka ga mutum ya tinkaro yana gudu ashe mutumin ne to kin doesn't make wife ban mamaki yanzu shi da ya tsaya masa garanto wife baka mamaki ko shi da ya dawo wanda ba hada ba dan sanda haka ya tafi a wurin ka kuma mamaki yazo ya ce to Allah ya taimake ka na dawo annu'man ibn al-munzir sai ce kai jama'a sai ce ku tsaya tuku wai kai me yasa ka yadda me tsaya a madadin shi ce nayi haka ne dan kada mutane su ce mutunci ya lalace kaje wannan magana hatta la yaqulu an-nasu inna al-muru'ata da'at muruwa ina da muruwa kai me yasa ka dawo zuwa ga mutuwa sai ce hatta la yaqulu an-nasu inna al-wafa qad da'a kada ce cika alƙawari ya kare na dawo sai ce to ni kuma dun na yafe muku dan kar a ce kuma afuwa ta lalace la ilaha illallah kada ce muruwa ta lalace cika alƙawari ya lalace sarki ya ga kai ba zai ya ba je ka anya